Mafiyan mutane suna ganin cewa sai kana da wasu kuɗi zaka iya fara creating content. No, ba sai kana da wasu kuɗi ko wani abu zaka iya fara content ba. Abu na farko idan zaka fara content creation kawai ka samu wata 'yar jaka ko kuma wani kwali. Amfanin wayannan abubuwan guda biyu kowanne daga ciki kai amfani da shi, zaka yi amfani ne da shi kawai ya tare maka wayarka ya zamana cewa misali lokacin wayarka za ta tsaya akan seti ta ɗauke ka yadda kake so. Abu na biyu da na ce misali kana buƙata shine earpiece. Earpiece ɗin nan amfanin shi shine za ka yi plugin nashi a wayanka ya zama da cewa misali zai baka access da ka yi magana kuma yadda za a ji ka sosai fiye da in ka yi magana misali normally yadda wayanka za ta ɗauka. So wayannan abubuwa ne masu sauƙi da za ka zo misali a nan online space ɗin ka koya kuma ya zama da cewa ka fara. So kawai baka buƙatar kowanne kuɗi ko kuma kowane abu, kawai wayar ka kake buƙata ka samu earpiece, ka samu wata jaka ko wani kwali, abin da dai kawai zai riƙe maka wayarka. Sai kuma abu na gaba ya zama cewa kana da idea mai kyau da zaka zo ka yi magana, saboda abin da yake da amfani shine abin da zaka yi sharing ka gaya wa mutane kenan a wannan video din naka. So a wannan online space din kuma idan kai wani ne da kake buƙatar a ce ka fara creating videos kamar yadda ka ga muna yi a nan online din, kai comment a wannan video da yes. Idan kuma kai kwata-kwata baka so a ce kana creating video online din nan kana nuna fuskar ka, a wannan video abin da nake so kai comment da no. So in kuma kai wani ne da kake normally buƙatar a ce ka fara creating videos, ina da wani abu da zai iya taimaka maka. Ina da normally like community da kuma program wato course da na shirya akan misali bangaren yadda nake creating wa'annan videos din nawa da kuma yadda nake editing videos. So idan kai wani ne da kake buƙatar ka koyi yadda nake process na wani content creation da kuma video editing ka koya daga gare ni, so ka je a itisabtech.com, a wannan gurin zaka iya registration naka insha Allah. So zan gan ku a video na gaba. Yos, abtech.